salam. Lafiya ƙalwa kake? Allah kwana biyu. Ya kasuwanci. Baby na yi miss ɗinka kwana biyu ko zuwa leƙowa ba ka yi. Allah ki san kwana biyu ina ɗan wani aiki. Gaskiya ne. Shi yasa ba ma ba. Ya su umma? Allah su umma suna nan lafiya. Fatan kowa lafiya a ji. Wallahi kowa gida lafiya. Ya lafiya. To me labari? Ko na ga yarinya nan wallahi yau za a yi ta ƙare idan iyayen yarinya nan ba za su bani ba in ba za su bani ba in ba za su bani ba kawai in sani Baby, wani kai Ai wannan. haka mun kai da ke Ina kula irin wa'annan ma sha. gidanku an ce kamar haka Nan dai kamar ya ni ba mutum wani zan ubanka sha. kuke dan giya shi ba mutum ba zan ubanka ke ni ban gaya mutuwa nan gidan alina Baby sai ka so ba haka bane. to kamar yaya kai yau za ka tsubura ubanka rai warai bayan da yau za ka san kayan tabo ne za ka san faɗa da ɗan giya ba riba ni ba Baby ni dai kina kula irin wa'annan. kin ne kalamar ita don ubanka ba gani ba ke zan cika ake za aikin Me baka mishi kusuri baka san halin da yake ciki bane? Sweet what? Ni? Wallahi za ka san kai ni? Ni za ka yi rigima ko? Ni za ka yi rigima da ni? Bari ka gini. Bari yanzu zan ci uban shi. Yanzu zan ci uban shi. Bari ka gani. Oke, ki wani gidan ne? Ala ya taimaki zan ubanki. Gidanku ne amma da na shiga gidan, amma doka ne. Musulunci bai ce ka shiga gidan mutum haka nan ba. Bari in tafi kwalba. Thank you.